Small UCTV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Fa garin nan gaba ɗaya sai a hankali fa. To yaya wallahi ga Aisha mu nan za ta zo ta buga ma alagargi ni sai in tambaye kuɗi kana na, amma ita tana zuwa gashi nan na garanta ba ce, tana zuwa sai ka ɗauka ka bata. Bari ya zo sai na gaya mai komai. Ka fa fara samun ido, kai ma fa ka zama munafiki fa. Kana mun magana akan yarinyar nan kana cewa ina bata kuɗi bana baka, to ka zama munafiki. Bana son irin sabgan nan. Sora ya zo ka gaya mai abin da yake faruwa, za mu iya samun matsala da kai wallahi. Na gaya ma yan mata shamuwa ya aka yi ne, ya na ganin caɓace ne, me yake faruwa ne? Ba shamuwa ai laifinka ne, ba na tambaye ka kuɗi ba, ka hana ni, na ce maka zan yi amfani da shi. ai na gaya miki a wancan lokacin ciniki ne ba a yi ba, amma kin san inda an yi ciniki in kika zo ko nawa ne kika tambaye ni ba na iya hana ki, sai na ɗauka na baki, kuma sai irin ganin ranki yana ɓaci. Me matsalan ki ne? Ba shamuwa ta. To amma kuma me yasa lokacin da na tambaye ka ce mun baka da shi? To nawa ne kike da bukata? Nawa ne? Ina bukatar 10,000. 10,000 nawa? 10. Ke to shikenan ba matsala, amma yi dariya. To ai kin sa na dan ji daɗi, amma ina zuwa bari. To ga su ko? Ke ba wani irga ma da zan karbi. Wannan na wani riga? Zaki nema da shamuwa ta, ai ni ba na son ganin ki a ɓaci. Ai in dai zaki nemi abu kika zo nan shago na sai na miki. Ko me kike so zan miki? Aba baby, ya za a ringa ganin ran ki a ɓace. Shamuwa. Ki dan yi min dariya mana kuma. Ai baby irin ku nake so. Ki rin min dariya mana kuma ki ringa cin magani, kuma kika ci magani an samu matsala ai. Irin ku nake so. Gaskiya ne. Ki min dariya to shikenan, a sauka lafiya. Shamuwa. Hello Gasset. Ya kuna ta ina ne? Okay to shikenan, ni magana ne zan karaso. Okay to shikenan. Okay ta. Kai zo mana. Dan ban cinikin shinkafan nan. Yaya zaka ce in baka kuɗin baka ciniki shinkafa bayan ka ɗau 20,000 ka ba wa shamuwa? Kai fa na ga kwana biyun nan fa kana fa shiga harkoki. Ba mu da Allah, ka kwana biyun nan kana shiga harkoki na, ina magana kana mun wannan. Wai wani yaya? Ina magana kana mun magana yaya. Allah ya yi ma, Allah ya shirye ka, kuma in ya zo sai na gaya mai wallahi. Gaskiya rayuwar nan ta lalace. To ka san yanayi wani lokaci idan ya canza za ka ga al'amura ya su masu zama suna bin zamani ne yayi. Kai wannan biya ce wallahi. Wannan dan gidan malam Kanu ne. Kwarai da gaske haka ne. Kai da gani wallahi wannan ba zai shiga aljanna ba. Wannan shigar ta san ba zai shiga aljanna ba. Kai kuma ya haka, kai da nake ma kallon mai hankali ka bude baki ka shiga tsakanin dan adam da Allah. Kai ba magana dan adam da Allah. Kamar mutum da ubangijinsa ba. Amma dai ka san wannan shigan nasan wallahi ba zai shiga aljanna ba. Kai da nake ma kallon zaka faɗi abu da sai kai ba musulmi bane. Kai gaskiya akwai matsala gaskiya. Wannan ba magana ba. Gaskiya munafurci ba za ta kai ka. Wannan ba munafurci ba, harkar gaskiya ne. Sa ido da kake gani. Ba wannan magana na gaba. Shi yake sa ya zama na ba ci gaba. Ba wannan magana. Wallahi tallahi. Ba wannan magana. Mudan, Ya ne? ina za ka je? Ina za ka je ne ka baro shagon? Kaga ni fa ka ƙara ce min mudan. Na fuskanci kwanan nan kana shiga harkoki na haka, to ni ba suna na mudan ba, na canja suna. Idan za ka ce ƙwalli ka ce, idan ba za ka ce ƙwalli wan ba ka barsa, kama daina kiran sunan nan nawa. Yanzu kun yi lissafi ne ka baro Ni shagon? ba wani lissafi da zan yi. Kaga dan Allah dan Annabi, ni fa ka daina min irin wannan, na gaya ma. Ka je can ka je ka zauna ka ci gaba da shan wiwin ka, gwana ma ni ba na shan wiwi ma. Ba komai, ka je ka Allah ya shirye ka. Dama ai Allah zai shirye ni. Rayuwa kenan. Kai, yayu gaskiya kuna kwashi garin nan. Gaba ɗaya abubuwan sai hankali ni kun banni a wala. Dubu wani kaya da kake sawa? Assalamu alaikum. Kai, kaga wani gai? Maza. Kai inna lillahi. Wannan wanka haka? Kai. To, ka duba wani wanka?
ka duba nan wajen kamar tale tsofi kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dama an ce an yi wata waya sun kai 50,000 kalansu ne kake rikewa ya za a yi ne ni ma a dan saka ni a dan wannan gayan wai wannan ne wanda ake gaya mun wannan ko ina sai ya ganshi haka wani ina labarin yayanku kwalli din nan ne na ji fa an ce shagon naku nan hankali fa sai karewa ke kai ma gaba ɗaya sai wanka kuke ni na kasa gane kalan wannan abun fa